da soyayya. Shakuwa ita ke saka kowane lokaci idan an rabu sai ai damuwa. Ba a raba kowace zuciya da soyayya. Shakuwa ita ke saka kowane lokaci idan an rabu sai ai damuwa. Wani al'amarin so ne kadai yake sanya zukata sikawa. A cikinsa na samu diyar da ta yi mun komai taban rayuwa. Na kasa na yo hakurin rashin ganin nata idanu na ruwa. Tamkar hadari a watan 8 idan ya haɗu mi ke faruwa. So domin gudan halitta ne mai yin sansani. Nau'in ka daban yake ko a nesa na ganka kalai min kwarjini. Zancen ka nake koda a bacci na motsa kai ne zangani. Nai gam da katar da abin da zuciya ke so na fita damuwa. Zurfin kogi na so da wuya yarinya, kin tsarkake dukkan zuciya bisa kyawun niyya. Zan rayu da ke ko mutuwa zaki sanadiya. Na sallama komai na ko da zan yi jinya.